biki yayi biki, biki ne na manyan mata. Kuna tare da Al'amin mai waka na gidan biki sama. Sauti daga jalawa.com. Ranan nan na farin ciki manyan mata sun yi biki, ina yi muku tambura manyan mata wannan biki. Ranan nan na farin ciki manyan mata sun yi biki, ina yi muku tambura manyan mata wannan biki. Da sunan ka ilahuna mai fadawa kamar shi, in ka bani na tabbata ba mai yi mini arashi. Aikin nan da na kinkimo ka ban iko na kai gaci. Manyan mata sun yo biki wa ka sanyi da karsaci. Manyan mata kun sha ado turarin ku yana kamshi, ina yi muku tambura ku dan taka rawar shoki. Manyan mata ku girgiza tun da bikin nan naku ne, muna alfahari da ku domin ku iyayenmu ne. Dukan taro in dai da ku da ina shi a bayyane, domin sai da ku ake zan baban wani ko dan wani. Maza ce ina tambaya ko zan samu dan amsa ne, da ba mata a rayuwa akwai mai yi farin ciki. Da kun zama kainuwa da ba mai iya ja da ku, ba mai yi muku hasada domin kowa yana son ku. Wannan baiwa daga gurin Ubangiji ciya ba ku. Kun zama bango majingina kimar kowa sai da ku, ku taka sannu sannu dai mata wanga gidan biki. Hajiya Fatima kin kiran kin ce in miki wakata. Al'amin na yi alkawal ba zan kasa na rera ta. Silar sun ka an so maka ina laifi ga furishinta. Hajiya Fatima ba kamar kini na ka cikin mata. A gaishe da kekin biya babbar mace giwar mata, to ga baitin ki na dauko domin ki yi farin ciki. Ranan nan na farin ciki manyan mata sun yi biki, ina yi muku tambura manyan mata wannan biki. Ranan nan